an zo ga mutum ce wallahi in ka fadi sai ka dinga haka sai ku kansa da Allah waye ne zai fadi shi wannan ai biyar wuya za zo ga mai gashi an kashe yansa ka gane za ga mai an kashe masu suna fada sun kashe mai yaya guda biyu kai wannan da kafa a dinga rike mu dariya a can za ka shiga kai zo har ba ka yi ga suwan shiga za ka yi ai shiga za ka yi ai yi mu sai kun gyara kafar ku Adamu a ba mu yayi mana ba zan a can gefe da a gefe da ba sai gyara ba kai kafar ka ba sai haka ba da dan kai kawai position za ka samu kawai za ku dinga haka kuna yin fa mai ruwa yawwa a sun kashe yayansa mu je roll matanka sun kashe yayanka guda biyu an ka sai ka tsugunna ba action mu je kaje ina zuwa sai sun yawa kana kyamara ruwa ci gaba da daga yawwa ka zo tight eh ka zo a cikin da kuma dole ka na ga ndora jawo a halin yanzu masu kallo da saurare muna tare da wani babban kamaraman kuma babban darakta a masana'antar Kanut wanda zan so a ce ya gaya muku sunansa da kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sadiq amma kowa na ce min Sadiq Usha. Ni darakta ne a masana'antar nan kuma kamaraman ne. To, daraktin din a wani bangare ka kwarance? A bangaren fina-finai ko kuma waƙoƙi? Gaskiya na bi kwarancewa sashen irin waƙoƙi haka. Wani irin kalubale kuke samu a yayin daukar shirin fim don kaga dai na gan ku a titi kuna ta kokarin gudanar da aiki to kowane irin kalubale kuke samu yayin gabatar da irin wannan aiki a titi ko public? To ka san yanayin mutane kowa da tashi fahimta wani da ka zo ka ɗora kyamara kan titi wani ya zo zagin kama zai wani ganin da ka bata masa lokaci wani kuma haushin ka zai ji to duk muna haɗuwa da irin wannan mutanen su dai duk hakuri ake da junanmu. Shikenan mun gode malam Sadiq. Quack!